ku ne ba, kuma ba irinmu ne ba. Da zafi da rani nema muke, da zaƙi da ɗaci bamba suke, da ɗango da kafiya a waka suke. To mu ma a nan gurin mun tike, a nema ba za mu fasa ba, duk rinsi ba za mu sare ba, dan nema muke gurin raba. Ai mun san ba za ya kosa ba, yana yin ɗinki kana yin walda, suna kafinta ina yin waka. Mene aibin sana'ata da har kuke ta kushe ta, ina san akwai bayani ne na goma zancen azimu ne, na goma zancen azimu ne. Ya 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 ya, oh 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 oh, wai na goma. Ra'ayin kaina ne in na faɗa zan so ku fahimta, haka ne zancen da na furta. Kun san jirgi ya wuce mota, soya ainihin ya ainihin wanda ya damu da mu muka furta. An san mu kamar ba gobe, ashe mu ma an san mu a waka. Wasu na da yawa sun samu su, wasu an ajiye sun ɗauka. Yaro bai san da wuta ba za ya ji zafi in ya taka. Ni baiwa ta na waka in ka daina nunan taka. Sama na garuwa ƙasa na garuwa ko ina in ya zo sha. Ido na da gani jiki da jini kuma suna mun amsa. Ba na ma wata so na maso wani koda ta ce ta amsa. Dan ni ba kalar ta ne ba, ta san ma ba zan kula ba. Ye ɗaukaka ta Allah ce, kai dai ne mutaka gwallafa. Ne mai kake ta yi oga, in ka roƙa rabu za ya amsa ma. Barbatu na kowa ne, kuma waye ba abin da za yi ma. Ko kana cikin kasai, inda yana ba ɗaukakar fasai ya yi ma. Duniya a bar tsoro, gidan horo ko mu daina sa'insa. Idan kana bidar dama, ka samu dama ka bar batun wasa. Yani ko ina ta waka ne, ina yi a jika abun kamar wasa. Ka daure in ka jure da riba, biyayya da niyya ka saba, ka tashi ka zauna ka duba, ka lura kar ka saba lamba. Idan ka biye zuciya azaba, ka samu in ka bada da riba. Musan dai rabu za ya babu, duk rinsi babatun musare.